Barka da zuwa sashen gidan TV na Al-Hussein Records TV, wato mazaɓaɓɓakar fassara. Ku danna ƙararrawa sannan ku manna mana subscribe a domin hankuɗe abubuwan da muka zaɓaɓɓaka a ciki. Mazaɓaɓɓaka! Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin jin alama da zarar mun ɗora wani sabon. Tun da na sai wannan wayan na ga lambar yarinyar na ba dan gidan da ya samu ta a yake wasa take yego to gashi nan dai ina gari na ce wannan ai wallahi da ita zamu je na dauki muri kai ya kai a gidan da ya mika hannun wallahi kai motar mu ce shi da ma na ce mata ba dan nan bane ne tana ce mu tana garin nan nace ai zan zo bari Allah daya kai gaggawa ta da kai sai ka ce dan da ke cikin ruwa ko da za mu yi mu zauna a nan aboki wannan ai bari in ga ma tun yaushe na ce mata ta wace ya kamata ban kira ta yawwa za ki ga wata mota amma sunan kalan motar oho tana nan dai kalar dai abin nan toka ki zo kuna daidai gidan mai gari ka da ce mata ba dan nan ko da ki garin ta a wasu kai Allah ka kai da mu ga hara ko wallahi assalamu alaikum wa alaikum salam sannin ki dai ke bayar Allah kin ga motar nan wallahi ai kin san da ke ba a nan garin muke ba abin da yake faruwa akwai soyayya dubbin soyayya a cikin zuciyoyin mu wannan abokin na da ke gani yana kaunaki haka ne abin da ina zuwa abin da ya kama gurin ki dubbin kauna wannan bawan Allah yana kaunar ki kuma yana mararin ki kuma yana son ki ya dade a cikin karbin ki yana so ya gaya miki irin san da yake miki isa maka yau tattaki maka zo miki yawa wannan mota ma mun zo da ita ba komai bace mota irin ta mun ni kyautar ta ma nawa ne amma bai na kauna ki fa dan nan da ce ganin shi baban shi asalin sa dan musura ne kace ganshi baki ban da sare ne wannan mota ba komai bace ya kamata mu shiga ciki tana magana yi kace mu shiga ciki sai daya yanzu lokacin kidrafin ake ba sai an kai ga zama yanzu yayin kidrafin ake ya ce ana kidrafin za a kidrafin dinki bace kace ba mu shiga mota da ke a ce za mu kidrafin dinki amma dai ai bai kamata mu tsaya anan mu tsaya dai anan nan dai mu tsaya mai kawai ba magana mota abokina ta tafi ba wallahi mu Mun gode da ziyartar shafinmu na Al-Hussein Records TV.